Rashin sani ya sanya da na sani abokina ya yi muku da mahaifiyata. Ana barin wani halaka don kunna rashin sani ya sanya da na sani abokina ya yi muku da mahaifiyata. Hajiya, kuma iyawan kan mahi na fi shi wallahi. Ikon Allah. Lallai mun sana tabbatar baka da hankali. Ajiya, baki fahimce ni bane. Wallahi kana shaye-shaye. Musa, fita daga nan ka bani wuri. Kuma aljanu ne da akan ka in ci. Wallahi Hajiya, ba magana. Bace daga gabana. Ni sa'ar ka ce, wallahi kana gab da rasa aikin ka. Bace ka ban wuri. Kai, irin wannan fa zai iya faruwa fa. In na sake na tunkari matan nan, lallai dole na yi taka tsantsan. Amma babu abin da zan fasa. A rashin kira karen bebe ya bata. Zama ya kamata na yi wani tunani. Wai shin kowa ya san kowa kowaye? Na sha ganin su tare fa. Lallai akwai matsala. Barawo da ya saci akwatin maciji. Wataƙila ganin tana soyayya da yaro. Shi ya sa Hajiya take kawo saɓanin haɗuwarsu a gida da gangan. Ko kuma dai wani abu cikin hikimarta. Akwai babbar hanyar kawo cikas ga Jamilu. Kadara ta riga fata. Abokina ke? Kace ka samu wanda za ta yi ta. Rashin sani ya sanya da na. No, abokina ba haka bane ba gaskiya. Ni fa wannan matar da muka haɗu da ita, ni kawai ina tunanin sanadiyar shirwa ta kenan. Aurenmu za mu yi tsakani da Allah. Tsakani da Allah? To ana aure da tsakani da shaidan ne? Ba haka bane ba. Ni fa saboda ita ina tunanin duk wata shiririta da shirmuka da muke yi da wannan rayuwar banzar. Ni gaskiya ina ga in Allah yadda na daina. Allahu Akbar. Yaushe ka fara wa'azi haka? Karfa san wannan tsohuwar fa ya ruɗa ma tunani ba. Allah da gaske nake na tuba. Hai Allah, Allah abar wannan magana da Allah. To an barta. Abokina ya yi muku da mahaifiyata. Wato Afina, ina matuƙar son ki wallahi. Don Allah ce muku ɗaya za ki mini. Kar ki azabta da zuciyata da yaudara ko cin amana. Me yasa kake tunanin zan yaudare ka? Bayan ka san kai kaɗai ne a cikin zuciyata. Zuciyata babu wani gurbi da wani zai samu har ya zauna a cikinta. Me yasa to kake tunanin zan yaudare ka? Kai, amma na ji daɗi wallahi. Kin faranta min rai da jin wannan kalama. Ana barin wani halaka da dukkan wannan. Kai, ka jiri? Ta Allah zan ɗan ɗaga wa wani. Assalamu alaikum. Ina wuni ya yi kajuru? Na gajiya, ya su umma? Ya kowa da kowa? Na kusa zuwa saboda an kusa ba mu hutu. Na san umma tana can tana kiwata. To shi kenan, sai an jima. Ka ga sharrun da umma sosai kafin mu yi waya an jima. To. Da ke da kuke waya? Wallahi Kabiru ne Irani, wai sun yi kewata a gida. Amma me ya faru na garanka ya ɓaci? Kin san me? Ina ji a raina. Da wani saurayin kuka yi waya, ba da ya Kabiru ba. Kawai ba sa ji kika mani. Haba Habib, yanzu fa na gama faɗa maka fa akan cewa kai kaɗai ne a cikin zuciyata. Amma shi ne ka kake tunanin wani abu? Kuma ta yaya ma zan yi wa da wani saurayi a gabanka? Ai wannan kamar cin fuska ne. Don Allah ki haƙuri. Kin san ni mutum ne mai tsananin kishi a kanki. Shikenan, ba komai. Rashin sani ya sanya da na sani. Wallahi, Umar,
kawai zaka sace din ni zan je amma kuma to ya kamata ka gani na je daga anja na fada ma za kar ka damu ka fadi mai na fada ma karfi biyar yau za ta auje ki a gani za ka je Dubai akwai ina jin sai yanzu za ta amma tana dawowa ta wasu kudi kuna jin dadi na fada ma za ka je ai hajiya ba ta rafa kace Dubai za ta je inda ta dauke na haka za ta inda na ce ma zan kai ka zan kai har cikin gida zan kai dan Allah ka gaida ta insha Allah ta nagode mutum ya ran gangara to nagode sai an jiwa din sai dai kai tai ni ne zan kai ka gidan mu lalle ma kai din nan ki da kanka amma ni ne ba dai ni ban kai ka gidan mu kai man dauke kan kai ka gidan mu daga haduwar kan kwalta haduwar titi a ringa jirga kake na rashin sani Hajiya, me yasa ko da yaushe kike so mu rika haduwa anan instead of mu rinka yin hiran mu a gida? Akwai dalilin da yasa haka Jamilu. To amma Hajiya, menene wannan dalilin haka? Babban dana saurayi ne kamar ka. Kuma ka san ƴaƴa maza suna da kishi. Na san zai matukar taya mahaifinsa kishi duk da mahaifinsa baya raye. Shi yasa. To amma Hajiya, ni da nake da burin aurenki to yaya kenan? Idan lokaci yayi muka ƙara sabawa da kai sosai dole zan gabatar da kai a wurin shi amma Hajiya me yasa baki ta faɗa min cewa kina da yaro babba ba magana ce bata zo kansa ba shi yasa ban faɗa maka ba amma yanzu da dalili yazo ai gashi nan na gaya maka ina da budurwar yama amma sai dai ba a garin nan take ba tana zaune a wani gari shikenan ya wuce Hajiya amma gaskiya nan gaba duk abin da yake da muhimmanci irin wannan ya kamata ki rinka sanar da ni ba har sai na tambaye ki ba an gama ranka da ɗin za a kuma yanzu saboda Allah mai gida haka za ka yi shiru ka kyale ni ba za ka taimaka min wajen shawo da hankali da kayan yaran nan ba haba uwali ya kike so ne ni aikin sun ba da ƙarfi za mu masa ba dole mu lallaba shi a hankali har ya fahimci me muke gaya masa haba mai gida wane irin mu lallaba shi yaro ne shi da zamu lallaba shi ni fa na lura mai gida kamar ma fa goyen bayan yaron nan kake ba goyen bayan sa nake ba wane mu dai lallaba shi har mu je inda muke so kin san yaran yanzu fa wane ka haife su ne baka haife halin su ba wannan shi nake so ki fahimta ba goyen bayan sa nake ba ni kan ba zan lallaba shi ba bare na ji tsoron sa shi ya haife ni ko ni na haife shi a dai ba hankali wane mu san abin da Allah zai ba ba za mu hana shi aurenta ba kuma ya zama dole yayi abin da nake so wallahi a dai ba hankali uwa ne ba mu san abin da Allah zai yi ba domin aure tsakaninsa da ita bai haranta ba saura kirs a ga wajen na lura mata ki taken ka mai gida zuwa gaba gaba mata za ka ce je ya aure ta to wallahi ba ku isa ba kun yi kadan a gidan nan ta zo ma ta dauke tsiyar da ta kawo mana saboda ni ba matsiya ciya bace na san ana barin wani hana ka dan Arzuga Sannu sai a ci gaba da abin da za a yi gida Na san ana barin wani hana ka dan kun Wallahi ko asiri ta yi muku sai an karya dan ba zan yadda da wannan sakarcin a gidan nan ba Na san ana barin wani hana ka dan kun So ashe ta mukar harbin kibiya yake shiga zuciya Lekina ta inye samsam Bayi sassauci Gafure hannu na dauri Karpa dan na bar kunci Sanki yayi ma lani yasa Na kasa barci Bintike nisa daga inda nake Zan shiga maraici Tunanin me kake yi haka ne? Tunanin ki bane Tunani na kuma bayan ga mu tare Wuce zan tike su kamar ranar auren mu daga irin dandazon jama'a da muka tara Kai dai ka cika zumuɗi wallahi Ba dole ba wanda zai mallaki kamar ki ai dole ne yayi zumuɗi Sai ka ce wata irin ta daban din nan a cikin mata ni dai dan Allah ka daina zagi na To duk wanda yake ki wata daban ce a cikin mata to yayi kare kin ga dan haka dole ne yayi biki Shikenan ya isa haka tun da yau ne na fahimci tsokana kake ji ba wata tsokana gaskiya ce da wace baki a sunan faɗa wannan ai ba gaskiya ba ce to faɗa mani menene in ba gaskiya ba zolaya ce ke kallon ta matsayin zolaya amma ni abu ne na gaskiya ce yau
fushe ki zan mu kusa da ni karki juriya mina baya da san ki Allah ya halicce ni kin gaba yadda ni iya su so na soyayya daure ka dan sanya ka karba sabona Musa Musa na'am daja da ba dan fita mun da motar nan ma ina so zan okay fita ra kai sai gida na Am daja dan na san zamu danyi wata yar magana ne ina jin kan mana ina jin ka sauri nake dan fitan am kana ji ko wata magana zan faɗa ma amma ba na san ka faɗa kowa kuma ko Hajiya ci ta tambaye ka aina ka ji ba za ka faɗa mata ba banka da matsala karka samu magana ba wani da ka san wannan yaron yana nema ya maka sake da ban ruwa wannan yaro wannan yaron Jamilu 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 wannan yaron Jamilu dai Jamilu abokinka eh Jamilu abokina me fa kana ji yaron nan fa soyayya yake da Hajiya wanda Jamilu Jamilu dai abokinka Jamilu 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 dai wai wace Hajiya suke soyayya Hajiya ta ka Hajiya babba idan fa na tabbata na bincike wannan abin da kake faɗa min ba gaskiya bane sai na mugun sabar maka na rantsa maka da Allah wannan abin da nake faɗa maka gaskiya ne ko kage ya masa mahaifiya ta ce a'a gaskiya ban ga ya masa ba aini na dauka ya san mahaifiyar ta kace to aina ya san ta ina suke haduwa kana ji akwai wani wuri wurin da nake kai ta wurin shakatawa anan zaka je ka same su a yan tebura su da yan lemon su suna dan maganganun su na soyayya zan shiga maraice don ku soyayya rikice ta zama min tamkar abinci kin zama min jini in jiki ko mai sanyi sai da ke rayuwa ta na dauna baki ashe su da dadi in ka dace da mai son ka gani ina nishadi so ya sami ni kamar hauka ni mallaki na zuciya ke kadai wallaba shanka akan san ki na alaminci zan jure da duka jirgin so ka dauke mu ka kai mu can birni na masoya musafara nan kaya ni dake daga nan mu bagaya ya rayuwa ta za ta zamo idan ba bike sarauniya wallahi ta magar mota ce idan aka zare ta ya ku yaushe ki zan mu kusa da ni karki juriya mina baya da san ki Allah ya halicce ni kin gaba yadda ni iya su so na soyayya daure ka dan sanya ka karba sabona ashe san ki fitila ya zamo cikin rayuwa ta kuna bace shi yake nuna yanzu abinda Musa yake faɗa gaskiya ne kenan ni zaka yaudara duk manyan matan da suke cikin garin nan ka rasa wadda zaka yi wub da ita sai uwata ni zai ci amana Jamilu to wallahi sai na dau mataki wallahi aboki na gaji kaga jira ne fa irin wannan rayuwar zaman banzan da muke mana ba aikin yi kullun sai dai mu zo mu yi ta shiriri ta ana zaune ba abun yi kuma gashi ni ina so na yi aure kwana kusa fa wallahi kaman ka shiga zuciya ta ni kaina abin da yake damuna kullum ya zan yi lissafi na ke nan yara ya yi samun shiga da gaske amma ka san menene to ai kai wanda kai ma baba gidan ku akwai gari akwai citta zaka iya yanzu in ka kira aure zaka yi shi amma kaman ni fa sai dai in samu wata tsohuwar banzar lallaba ta yi hub da ni nake ga ma wato tsohuwar banza ce ma a tsohuwar banza ce mana sai dai kawai ka bari Allah ne ya kai da muka harawa nake ga ma baba ai ka san dukiyar banza ma suke gada wai mafi yawancin su ma suke kashe mazajen su su gaji dukiyar dan su yi abin da suke so wallahi ka gama gano shi abokina kawai kai dai Allah ya kai da mu ga harawa kobe ci ba kai birgi mara hankaka wato uwa ta ce tsohuwar banzar da za ka yi wub da ita wallahi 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 yanzu sai na dau mataki akan wannan kamar uzuri na yi laifi a rashin sani na san ana barin wani
Na ile